Maharijana Production. Ya na na, Ummina, a tallafa min ya Ummina, a bani sirrin so har abada tsokara dai. A tallafa min ya Ummina, a bani sirrin so har abada tsokara annabi. Bawanka da ke zunubai mai laifi ya fi dubai, ya zo a ƙara mai dan isar nana. Ya rabba duba ne zuci ta yi rauni, kara kyale a taimakon rabi. A tallafa min ya Ummina, a bani sirrin so har abada tsokar annabi. Annabin koyaushe ma'alibaitin gidansa sun zarce dukkan kushe, da faɗi maso kai saɗuyin mutanen nashe. An kira Umma dukan muke yi ladabi. Tallafa ya Ummina, tsokar annabi, a bani sirrin so har abada tsokar annabi. Rabo da ke Umma kin san ban saba ba, rashin gama mu da ke ba za na jure ba. Komai wuya san kini ba za na daina ba, har abada kin sani ina a bawanki. A tallafa na birni na ki a tsarkaken kalbi. A tallafa min